ƙarshe ba ba da zato ba irin ka an gama gausi ba faran ba ba ƙarshe ba ba da zato ba irin ka an gama gausi da suna rabu zan yunkura kafin tashi alanar da tazara tafiyar ruyin da zan yi shi abin da ruyi ya kwankwada yau zan amayo shi duk wanda jini ya gaskata gausi ya fi baban shi ruwa ne maganin dauda mahauta kasan da yin fiɗa mai yabo ya ta yaban sarbil kira da mai waka ya rabbul bariyat maulana na nan adamarka salatin nan da ke sa maza kai komo a gomarka shine tsanin hawa da sauka daga an kiraye ka ninkawa farin jaka da kurge jin asiranka a sanyo ahalil baiti tijjani da shi na yau saiti kudubul makatuma an ƙara dole maza su sube da sun ganka da koma tsaina madinatiyar wani tare mutuwi walƙiyar hallara ne a cikin kanan kare ga alshira shi ya ban doki dukkan jali na kere dakta shi ya ban siddi na hau kan sanar dere suka ce din sakilin zaminai su ta har zuwa momi umma da dakarun ki na zo a gayan wajen ɗauka da sallamar da ke nuna yarda da ke kira cikin gaibu halarar da ta tabbatar da ni tun yana babu salamu alaika gausul wara mai yaye duhun kalbu imani a dan ikilasi da ku ake sanin rabu amsa inji na kiraye ka a gaban kanai ta makuka kauna ce ta tumfil azal ta so ni take ta mun duka ba faran ba ba ƙarshe ba masu matsayi farko da ƙarshen su mai nema kai yake nema mai samu sai ya ce gausu tsakiya kake ko'ina kai ne da an nufe ka a karkaɗe na garin neman ka ake barin ka mai samun ka yana ta wasu jinka mai sanya da fifi yan wallo a kasan da cin kofi lissafi kake sai mai kwanya jahili baya kusanto ka kyauta mai sa zumuɗi yardar fake kira yanci samun fake kira samu arzikin da ba talauci saduwar ruhi cikin Allah ta cikin ka muka gane mahalicci duk girma daga ya kusance ka take zai zamto makaskanci a jira bakar fata fararen sun huta ina kuke masu jan baki aikin ku yana kyau kunin ninka aikin kai na gudana yadda ka tsara shehu mun gode mun ga tsifa da tankaɗe duk mahajuban mu sun dade yan dawar shehu a baki sun saki hanyar tasu ta bauɗe ƴaƴan na iya ku da iyawar ta kun shuɗe barhama zarto a Allahu da ka gifta sai a sa ihu kiyar halara kowa ya sha ka bashi ba batun shirka shawa aikinka aiki ne saninka sai mai farin ruhi magarba farkon dare ce washe gari ko da anya asbayi tsakiyarsa akwai karatu da imani ne babatin shari faila rigar mutunci tuntun mun sanya ta wallahi in gaya muku masu tambi a littafi ba a gane illahi ka kalli su farshe mu cikin so na kauna ka gane asalinka ba faran ba ba ƙarshe ba maza mun bar dutse wata maka ne ya sha iska
jira kowa ya gama ya same ka, yana ka ba wa kowa aiki kai kawo a cikinka. Shehu ku yarda mu na ku ne, turbar nan ta kakarka, a ɗauka mana a kai mana, dan an je a miƙa mana. Rabil Jos na fituyi dan mutan Gombawa naka, ba faran ba